قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب. قرآن ربي هدى ونور لكل قلب. رحمة الله. akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko yace assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace da fatan ka wuni lafiya. Alhamdulillah. Sai ce mace ce ta haihu ranar Laraba da safe, to yaushe za a yi suna? Ranar Talata za a yi suna. A ka'idar lissafin haihuwa ba a yi da dare, da wuni ake yi. Shi kuma wuni ka'idarsa a musulunci yana farawa ne daga hudowar alfijir, yana karewa da faduwar rana. Shi kuma dare ya fara daga faduwar rana ya kare da hudowar alfijir. To amma lissafin bature ya ruɗe mu, ya kautar da mu daga lissafinmu na musulunci. Shi bature wuninsa baya karewa sai 12 dare. Shi yasa za ku ga agoguna masu kalanda, in 12 dare ta sai su canja, sai su nuna an shiga gobe. To ala ayyati hal, idan aka yi wa musulmi haihuwa wuni ake irgawa. In ma da daddare aka yi haihuwar, to ba za ka irga daren ba, za ka irga ne da wunin gobe. Yanzu da kaga yanzu ba muna cikin dare ba, kaga yanzu wunin asabar ya kare, yanzu mun shiga daren lahadi. To amma ba za a irga da daren ba. Yanzu duk matar da ta haihu yau a lissafin musulunci, gobe za a lissafa mata rana ta ɗaya daga wunin lahadi, wunin litinin, wunin talata, wunin laraba, wunin alhamis, wunin juma'a, wunin asabar. Shi zai zame mata 7 ba wunin lahadi ba. Da haka ku gane, sati wuni 7 ne, dare 8. Amma mu sai muke kuskure, sati sai mu irga masa wuni 8. To in muka irga wuni 8, dare kuma za mu ga ya zama 9, domin dare yana rigayar wuni, don haka yakan fi shi yawa a lissafi. Shi yasa da Allah zai gaya mana adadin kwanakin da ya halakar da Yahudawa, sati yake so ya ce mana, amma sai mana gwari-gwari don mu fahimci lissafin. A madadin ya ce mun halakar da su mako ɗaya, usbu'an kamilan, to kada mu ruɗe a wajen lissafin mako ɗin, sai ya ce sakkaraha alaihim 7 layalin wa 8 ayyam. In ka dunkule shi ne mako. Mun yi ta zazzaga musu iskar bala'i, 7 layalin, darare 7 wa 8 ayyamin, da wuni 8. To kaga shi kuwa suna ba a wuni na 8 ake ba, a wuni na nawa? 7. Wuni na 7 kuwa ba ranar ba sai ta kewayo ba, dan in ka ce ranar da aka yi haihuwa sai ta kewayo, to wunin zai zama 8 ne, ba 7 ba. Hadisi ya tabbata daga nana Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda, ta ce amara annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi tasmiyatil mauludi yawma sabi'ihi wa wada'il adha anhu wal aq. Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni bi tasmiyatil maulud, da sanya wa jinjirin da aka haifa suna, amma yawma sabi'ihi, wunin cikarsa na 7, wunin 7sa. To kaga idan an haifi yaro ranar Laraba da safe, in rana ta faɗi yanzu yayi wuni 1 a duniya. Alhamis rana ta hudo ta faɗi yayi wuni 2. Juma'a rana ta hudo ta faɗi yayi wuni 3. Asabar rana ta hudo ta faɗi yayi wuni 4. Lahadi rana ta hudo ta faɗi yayi wuni 5. Litinin rana ta hudo ta faɗi yayi wuni 6. Kaga Talata yayi wuni 7. Nan ce ranar suna, ba sai Laraba ta kewayo ba. Amma da yawan mu a ƙasar Hausa, sakamakon rikicewar lissafi, za ku ga kwana na 8 muke suna. Idan an ma haihuwa Laraba sai ka jira sai wata Laraba, to in Laraba ta zo 8 kenan. Wanda kuma malamai suka ce ka'idar tunda annabi ya sa 7, to a 7 ake tsayawa. Da mutum zai kuskure wa 7 farko, to ba zai yi a tsakiyar mako ba, sai 7 ta biyu ta kewayo. Akwai matar da za ta haihu, amma a asibiti ta haihu, sai da aka yi mata aiki ko wani abu, ko yaron ya zo da larura bai da lafiya. To za ka ga wasu saboda ɗawainiyar asibiti a rana ta 7 ba za su yi suna ba, ko ba a samu damar a yi masa yanka ba. To in 7 ta kubuce maka, ba ka yi wa ɗanka suna ko yanka ba, to sai ka jira sai rana ta 14. Yanzu kaga 7 ta 2 kenan. In ta 14 ta kubuce maka, sai 7 ta 3 21. In ta kubuce maka sai 28. Da haka za ka yi ta yi 7 dai ake so.
wannan shine abin da malamai suka faɗa dan dai kar a saba wa annabi cewar bakwai bakwai bakwai. In baka yi a bakwai ta farko ba to yi ta biyu ita ma bakwai ce, in baka yi a bakwai ta biyu ba ka yi ta uku ita ma bakwai ce. Amma yanzu kai wa ɗanka suna rana ta 8 to waye saka ka yanka rago rana ta 8 ka saba wa koyarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka dai wannan shine bayani game da haka. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Takarda ta gaba yace assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace Allah ya kara malam lafiya, amin. Allah ya kare mu baki daya. Yace shin malam idan ladanin ya gama kiran sallah to shin malam shi ma ladanin gida zai taho yayi sallar? A'a, ai shi sallar ta ritsa shi a masallaci. Shi ma in bai zo ba yana gida an ɗauke mara, amma tun da ya riga ya zo zai kira sallah to shi kuma sai ya zaunar da mutane, shi kuma sai ya sallar ko shi kaɗai ne a masallacin shi kenan. An gane ko? in kuma shi da wani ne ko su biyu ne su yi sallarsa a masallacin shi kenan, amma sauran da ba su zo ba su an ɗauke musu. Tambayarsa ta biyu ce, malam idan mutum ya tafi wani garin karatu ya kasarinsa za ta kasance? Malamai sun yi fatawa guda biyu. Akwai malaman da suke ganin in tafiya ce irin ta karatu wacce za ka yi shekaru to ka rinka cika sallah, amma dai asali shine duk tafiya ba a iyakance ko ma ta mecece ba, kuma ba a iyakance adadin kwanakin da mai ita zai yi ba, ya halatta kai ta kasarunka. An gane ko? Da za ka tafi karatu shekara biyu za ka yi, ai dai sunanka bako, sunanka matafiyi, a tsawon wannan shekarun in kai ta kasarunka ba kai laifi ba, saboda dai sharaɗin tafiya ka cika shi, sharaɗin bakunta ka cika shi, da haka za ka yi ta kasaru. Amma idan kana ganin kuma kana jin nauyi kai cika za ka yi, to ba komai ka cika. In ma ka ce kai kwata-kwata ba za ka yi kasarun ba, an baka kai kayaka kamar yadda muka faɗa. In kuma kana son ka rinka samun ladan jam'i, za ka rinka bin limamin gida a masallacin gida, mazauna gida, to a nan fa sai dai ka rinka cika sallah. In kuma su suka ga dama suka saka kai ka zama limamin su, to kai kasar su kuma su rinka cikawa. Amma dai ka'idar shine in kana bin liman mai cikawa to cikawa za ka yi, in kana bin liman mai kasaru to in yayi kasaru kai kuma sai ka tashi ka cika in kai mazaunin gida ne. Ina fata an fahimci wannan. Waɗannan su ne kaɗai tambayoyin da muke da su. Wannan shine ƙarshen darasin mu insha Allah, sai kuma Allah madaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. قد جاءنا ga wata sabon tashar al-irshad gangariyar tasha da aka kirkira ta a manhajar yau domin samar da karatuttuka daban-daban ta bangaren malaman sunna da karatuttuka alƙur'ani mai girma har ma da darussa na addinin musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin kama daga harkar karatuttuka, zamantakewa, kiwon lafiya da dai sauransu. A tashar al-irshad Hausa TV, tasha ta al-irshad, tasha iri gangariyar tasha a manhajar YouTube. Samun shirye-shiryen al-irshad Hausa TV kawai garzaya manhajar YouTube sai ka danna alamun satin wato laluba ka rubuta al-irshad Hausa TV, da zaran ya buɗe maka tashar al-irshad Hausa TV sai ka danna alamun kararrawa wato subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta al-irshad Hausa TV. Kasancewar duniya a tafin hannu kuma duniya yayi duniya mai tafiya da abubuwan zamani, a al-irshad Hausa TV ta tanadar muku saututtuka daban-daban wanda zai amfanar da ku. Za ku iya laluban su ta lambobin waya kamar haka: 0 0 0 1 9 6